بسم الله الرحمن الرحيم ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma a wannan rana ta biyu ga watan Ramadan, hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447 lissafin nasara yan mishan. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 19 ga watan biyu shekara ta 2026. Jiya nake cewa masu ba da gudunmuwar marayu wato kamin ma a kaddamar da neman gudunmuwar sun fara kawo gudunmuwa, saboda kowa ya gane aikin alkhairi ne na neman aljanna, inda muka ce Ganduje Foundation duk shekara suke fara kawo gudunmuwar marayu. Sun aiko da gudunmuwa ta naira miliyan 2. Shi kansa shugaban kwamitin marayu Mutawallan Digi ya aiko da gudunmuwa ta 250. Akwai Alhaji Adamu PA jiya muka ce shi ma ya aiko da gudunmuwa ta 250. Yan kwamitin marayu su 10 sun aiko da 20,000 su ma sun aiko marayu naira 100. Sannan sai Alhaji Sani Sa'idu mai suminti shi kuma ya aiko naira miliyan 2,800,000. To yanzu ma sai ga Fahad Yarima
Abdulmumini shi ma ya aiko marayu da gudunmuwar kudi naira 200,000. Akwai mai ran Mu'azu Alti ta aiko marayu gudunmuwar naira 45,000. Akwai Muhammad Ibrahim Aliyu ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 100,000. Wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba amma Allah ka san shi, ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 50,000. Mutanen masallaci sun hada gudunmuwa ta naira 33,500. Jimillar wayannan bayan Allah sun aiko da gudunmuwa ta naira 428 da naira 500. Ya ga watan Ramadan waɗannan bayi da suka ba marayu gudunmuwa gaba ɗayan su Allah ka sa suna cikin waɗanda za su dace da daren Lailatul Qadari. Amin. Ya Allah waɗannan bayi da suka ba da gudunmuwa marayu suka tausaya, Allah ka kula da yayansu sanda yayansu za su zama marayu. Ya Allah muna addu'a da azumi a bakinmu a wannan wata mai albarka, wayannan bayin Allah da suka ba marayu gudunmuwa Allah ka sa aljanna firdausi ta zama komai mu da su ranar tashin alkiyama. Da mu da su Allah ka azurta mu da makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Hanyoyin da suke bi na halal su samu har su zo su tausaya wa marayu su taimake su, Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka ta kowane gefe. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsu. Kuma daga yanzu an buɗe ƙofar gudunmuwar ma. Kar ku manta shugaba ya ce duk yarinya mareniya amma ta yi ƙwazo ta haddace alƙur'ani mai girma, to wannan ƙungiya za ta taimaka mata wajen auren da ita. Akwai ta 11 ma da aka kawo bayan waɗannan sun cika daidai. Ita ma wannan baiwar Allah duk da ba san ta cikin wannan jerin gwanon ba, daga jihar Gombe ita ma an aurar da ita. Kenan kusan marayu guda 31 aka aurar da su. Allah ya muku albarka. Yanzu haka muna da marayu da adadin su ya kai sama da maraya 500 ko da bai kama da haka, waɗanda suke makaranta suna karatu. Bayan wayannan ana taimakawa marayu da abin da ya shafi abinci da abin da ya shafi tufafi. Wata baiwar Allah ta ban tausayi, ta ce gudunmuwar marayu ne ita ta canja rayuwarta. Da ita da 'ya'yanta guda 6 a cikin kwantena suke kwana. Ita kuma aikinta sai dai ta je ta ho kitso. Abin da ta samu a wajen kitson nan to shi zai determine din me za a ci. In abin da ta samu zai iya sayan gero a yi kunu, sai a sayo gero a yi kunu a sha. Wannan shi ne abincin ranar. Dodi sannan aka ce ga kudin ɗinki kowane maraya wajen 5,000, aka hada wajen 30,000. ta zo ta kalli kaya, aka yan kwamitin marayu aka samu wata tsohuwar kurkura, aka ce a loda a ɗauke ta kai mata har gida. Baiwar Allah nan kuka ta kwana tana yi a ranar. Ta ce tun da uban yaran nan ya mutu ba taɓa sanin akwai wata duniya da ake irin wannan taimakon ba. Allah kaɗai ya san canji da ake samu cikin al'umma a sanadiyar sadakar da kuke bayarwa. Ku ci gaba da bayarwa, Allah ba zai daina baku ba matukar ba ku gajiya ba. Allah ta'ala ya samu dace. Kada a manta account din marayu 000 455 3753. Zan maimaita 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Account name Jibius Opens and Less Privilege Foundation Abuja. Allah ya sa albarka a ciki. Na'am, ana raba ina muka kwana ina za mu tashi. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. يا جماعة قلت الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. bambancin mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine karfin imanin su ba irin namu bane. Karfin imani
sahabban manzon Allah Qur'ani yake ba mu tarihin su sai Allah yake cewa to ga wasu su ma waɗanda shari'a bata tuhume su ba su aikata laifi ba babu laifi a kansu Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka babu laifi akan waɗannan da suka zo wajenka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su aje ba su ba kowa ajiya ba gashi kuma za a tafi jihadi ba su da dabbar da za su hau takobi ma ba za su iya siyowa ba su da hali ba su da abin da za su ci akan hanya su yi guzuri babu abin da za su iya baro iyalai a gida amma sun zo sun samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma suna so su je jihadi me ya kawo su wajen ka ya rasulullah litahmilahu domin ka dauki nauyin su tafi inda za a sama musu abin da za su dan baro iyalansu da dan guzurin da za su rike da dabbar da za su hau da takobin da za su je su yi jihadi da shi a shirye suke su je su bada rayuwarsu qulta kai kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai kace la ajidu ma ahmilukum alaihi ba da abin da zan iya daukar ku ban da hali ne ma gudunmuwar da aka bayar wanda ba a taba tara gudunmuwa kamar wannan ba domin tafiya yakin Tabuka saboda tsawon tafiyar da yawan sojojin da za a tafi da su guzurin yayi kadan raƙuma sun yi kadan dawakai sun yi kadan takubba sun yi kadan abinci da za a tafi da shi wanda za a rika ci akan hanya yayi kadan duk da gudunmuwar nan da aka tara ga waɗannan kuma sun zo sun ce su ma suna so su tafi ba yadda aka iya da su ba inda za a sa su qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallau wayannan matasa da suka buga suka ga ba yadda za a tafi jihadin nan wasu cikin suka ce ya rasulullah ni ko ba abin da za a bani in ci a sama mu abin da zan dan baiwa iyalai na da dabbar da zan hau ni a shirye nake zan tafi akan hanya zan rika yin azumi manzo Allah ya ce wannan ma babu wani ya ce ya rasulullah idan zan samu abin da zan bar wa iyalai na musulunci ya ce wajibi sai na ciyar da su ina da takobi ba sai an ban abinci ba zan rika yin azumi ba sai an ban dabba ba daga nan har Tabuka zan taka da kafa manzo Allah ya ce wannan ma ba zai yi ba abin da za a bai wa iyalan da ma babu yi hakuri ka koma gida kai mana addu'a wayanda mutane tawallau sai suka juya wa ayunuhum tafidu min ad-dam hawaye na kwarara daga idanunsu suka juya suna kuka waɗannan sahabban ana kiransu al-bakka'in zai fa iya zuwa ya mutu a can duk hatsarin da ke cikin jihadi bai dame shi ba wai saboda bai samu daman zuwa jihadi ba an buga officially annabi ya ce masa babu laifi a kanka Allah ya ɗauke maka koma gida ka zauna amma zuciyarsa tana babbaka saboda imani ya fashe da kuka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce kuma kukan nan da suke yi ba na munafurci bane hazanan tsantsan bakin ciki da damuwa da a cikin zuciyarsu za a tafi jihadi a bar su a gida bakin ciki me Allah ya ji duba ya fi ko ba su samu abin da za su iya ciyarwa ba wannan bakin cikin shi yake babbaka zuciyarsu babu abin da za su iya ɗaukar nauyin kansu su kai kansu wurin da za a je a jihadi Allah ka gafarta mana cikin wayannan matasa akwai da su Abdullahi ibn Mughaffal yana cikin su akwai ibn Abbasa da wasu daga cikin matasa talakawa ba su da komai sai imani ba duniya da suka tara ba su da ita wani zaka samu rigar shi daya mai riga biyu wannan mai wadata ne mai dama ne ba kowa ke da riga biyu ba a sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abiki منذ 3 ayyam
manzo Allah ya ce wannan waina da kika kawo shine dafaffen abinci na farko da ya shiga bakin mahaifinki kwana uku tsawon kwana uku da barbaro kai ake a dan samu dan dabino dan an ci sai a sha ruwa a ci gaba da fafatawa amma ba su ji haushin Allah ba ba su yi gaba da ubangiji ba ba su ji a ransu Allah ya watsar da su ba hasali wannan abu ba abin da ya ƙara musu sai imani da miƙa wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki ku ga matasa za a je jihadi wanda in kai ne aka ce kai an ɗauke maka ka koma gida wai ka jawo shi annabi da kansa ya ce ba matsala kai ka koma gida an ɗauke maka ka je ka mana addu'a ai kai kokari ka ce ya rasulullah ai haka an yi wa mace ta yin abinci shinkafa ga kaji na bonse za ta fi ka ci aka tsaya ka ci abinci ta ce to a yi haka dala za ta fi ko za ta tsaya za ta tsaya to amma su imani ne a cikin ransu ya ku bayin Allah aljannar da waɗannan suke nema ita muke nema aljannar da suke so su shiga ita muke so mu shiga ya rage namu mai kan mu hisabi mun cancanci mai kafada da sojan shiga aljanna Allah ka gafarta sai Allah ya ce mai gaba da rama إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون Allah ya ce innama sabilu hanyar da za a iya bi a samu mutum da laifi to a fili take alal ladzina yasta'zinunaka tana nan ga waɗannan da suke neman izinin ka ya rasulullah wa hum agadiya alhali ga su cikin wadata mawadata ne zai ɗaukan kansa ya kai har ma ya ɗauki nauyin wasu amma sai zo ya me sai zo ya bada uzuri wani uzuri ma na rashin kunya akwai wanda zo shi ya rasulullah yaƙi nan ina so in ce sai dai yana da matsala guda ɗaya annabi ce me matsalar ka ce ya rasulullah sha'awa ne da ni kuma an ce tabukan nan yan matan sunan kyawawa ne ina jin tsoro kai in je wajen jihadi kuma in zina in fasatar da ubangiji ya rasulullah dan in tsare imani na amma ne in zauna gida kai in je fada cikin fitina su ne waɗanda Allah ya ce wa minhum man yaqulu uzalli wala taftini ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين Allah ya ce wa minhum akwai daga cikin wayannan munafikai man yaqulu uzalli wanda yazo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah abun uzuri wala taftinni karka jefa da cikin fitina ya rasulullah an ce akwai yan mata masu kyau ni ko ga da sha'awa ban yi hakuri kada in je fada cikin zina ya rasulullah dai tsira da imani na ban shiga fitina ba abin da ya zauna gida Allah ya ce ala ku saurara ba ya ce ba so ya je fada cikin fitina ba to fil fitina da sakado yanzu ne fada cikin fitina yaji Allah madaukakin sarki Allah ya ce wa inna jahannama lalle wutar jahannama la muhidatun bil kafirin tana nan kewaye da kafirai ji Allah madaukakin sarki yana tsoron fadawa cikin fitina to ya fada wutar jahannama Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama shi yasa duk sanda za a aikin addini sai baka bada gudunmuwa ba saboda baka da shi addini musulunci bai zargin ka bai ga laifin ka waye mai laifi yana da wadata dukiyar akwai sanar aji ga islam yana kuka amma babu abin da ya dame shi yanzu muke magana marayu
da za a yi tsari mai kyau masu hali cikin musu taimaka. Kuna ga za mu zo kan nan mimbari muna neman gudunmuwar marayu? Wallahi ba za mu zo. Yanzu university muke ginawa a Salam University ko? Allah ya saka mutane da alkhairi. An yi kokari. Akwai bayin Allah da tarihi ba zai manta da su ba, kuma za a zo lokacin da za mu karanta muku tarihinsu. A cikinsu akwai wanda ya rasu, Alhaji Alhassan dan Tata. A gida muka same shi, ba lancin ake ko a taro ba, balle ka tunanin dan jama'a su je. A gida muka same shi, muka ce ga aikin da ake shiga shi. Ya ce, shugaba wallahi na gamsu da abin da kuke yi wa addini, na bibi abin da kuke yi tsakanina da ubangiji na gamsu dan Allah kuke, dole mu taimake ku. Ya ce gudunmuwa ta farko, na ba ku gudunmuwar kudi naira miliyan 500, half a billion. Ya ce kuma zan ba ku, yaushe za ku yi ground breaking muka fada. Ya ce to kamin ranar zan ba ku miliyan 250. Bayan kun dawo daga ground breaking zan ba ku miliyan 250. Kamin mu je ground breaking din babu wanda ya tuna mashi, sai ga miliyan 250 ya turo. Bayan an dawo bai da ma yana Saudiya, ran da ya ce zai ba da gudunmuwar, a ranar sai ga gudunmuwar ta faɗo. Mun kira shi muka ce kana Saudiya ka bari ka dawo mana. Ya ce ina rayuwa take da tabbatar zan jira sai na dawo. Idan kamin na dawo na mutu ba na yi wa Allah alƙawari ban cika ba, me zan gaya wa Allah a lahira? Allah ya gafarta wa wannan dattijo da sauran bayin Allah da suke je suke mana aiki a wurin. Irin Rano ɗan kasuwa ne, faculty guda gina mana, ko sanda aka ginin ya ci sama da miliyan 750. In yanzu ne aka ce za a gina zai ci biliyan 1. Haka sanata Barau, deputy senate president, shi ma ya je ya gina mana irin wannan faculty guda. Lokacin da Rano ya gama gina mana wanda muka je masa godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ce to aikin ya kare ne? Muka ce bai kare ba, akwai saura. Ya ce da me saura? Muka ce akwai kaza cike ji akwai masallaci, ka ta fara masallaci na Juma'a. Ya ce to ai ka'ida an ce la in shakartum la azidannakum. Mun yi aiki kun zo kun ce kun gode, kun yi koyi da Allah, magana Allah. Ya ce to mu ba in za mu koyi da magana Allah ya kamata mu kara. Masallacin zai ci nawa? Muka ce wannan sai da samu su injiniya su suke da ɗaruruwan miliyoyi ne. Ya ce ku bar wa masallacin gaba ɗayansa zan gina shi fi sabilillahi. Ka ce babu mazaje har yanzu? To amma ka ɗauka da sauran 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu haka suke da kishin addini, da yanzu maganar buɗe jami'a mun dane da buɗe ta. Da yara sun fara mai tuni ɗalibai na ɗauki sun fara karatu. Kai da yanzu ba jami'ar ɗaya ba wata ƙila da mun gina fiye da ɗaya. Ai ba yayin Sheikh Balado da za su yi karatu a jami'ar ba, ba yayin shi ba ne. A gidan shugaban tsammanin za a samu yara da yawa waɗanda ba su yi graduating ba. ‘Ya'yan al'umma ne, ‘ya'yan talakawa ne. Ku kalli matsalar da mutanen ba suke fama da shi a jihar Taraba wajen samun admission a makarantun gwamnatin jiha. Shugaba ya je ƙauyen Sulau ya gina School of Nursing and Midwifery. Kwanan da muka je muka yi matriculation na ɗaliban, sama da ɗalibai 400 duka likitocin lafiya ne, jami'an lafiya ne.
daga nan zuwa shekara 2 waɗannan mutanen da na kirga maka duka suna cikin asibitoci. Gwamnan jihar da kansa ya halarta, da ya je ga abin da yake faruwa ya ce to ai ku da mu ai we are partners in development and progress. Abin da muke so mu yi shi kuka ɗauko kuna yi a madadin wannan aiki ne da gwamnati ya kamata ta yi, gwamnati ba ta yi ba ku kun yi. Ya ce to ni kuma zan muku kwalta tun daga bakin gari har zuwa bakin makaranta. Ya ce bayan wannan kuma zan gina muku hostel da mata, naga kun gina hostel da maza. Ya ce bayan wannan kuma zan ba ku mota bus 18 seater sabuwa dan zan ba ku, saboda a ƙara inganta mai waɗannan ɗalibai da ake yayewa daga makarantar. Da ba gina makarantar ba, in Allah ya da kashi 70 cikin 100 nasu da ƙyar su iya karatu. Kuma aka zo aka haɗa musu da haddan Qur'ani a shekara ɗaya. Wannan ɗalibai 105 suka haddace Al-Qur'ani mai girma, maza da mata. Mai Islam yake so a masa fiye da wannan? To amma za mu yi mu kadai? Ba za mu yi mu kadai ba. Dole sai mun taru. 'Yan kasuwa sun ba da gudunmuwa, masu ilimi na ci gaba da gine-gine su zo su ba da gudunmuwa, injiniyoyinmu. Kowa akwai gudunmuwa da zai bayar, har zuwa wanda gudunmuwa da zai bayar shine addu'a, ita Allah ya hore mashi. In Allah ya karbi addu'a abu mai wahala sai Allah ya mai da shi mai sauki. Amma kana da wadata, kana da hali, ana magana ya za a gina Islam, kana ganin wai wayo za a maka, kana maka wayo. Zauna rike kudinka, amma yanzu za mu tafi lahira kai ka ce ba za ka je ba. Shi yasa wanda fi kowa baƙin ciki a ranar tashin alƙiyama, abin da ke sa ɗan adam cizon yatsa da baƙin ciki a lahira, malamai suka ce an tajida al-abdul ladhi an tajida al-mal alladhi kawalaka Allahu iyyahu fi mizan ghayrika yawm al-qiyamah. A ran duniya ka sha wuya ka da bi kuɗi ka tara, amma ba ruwanka da addini, ba ruwanka da Allah balle manzansa. Islamiyya ba damuwarka bace, gina masallatai ba aikinka bane, komai na addini ba ruwanka. Marayu na nan ba abin da ya shafe ka. Marayu da kuma kullun karuwa suke. Ka je jihar Katsina ka ji a shekara maraya nawa ne karu, je jihar Zamfara ka bincika maraya nawa suka karu a shekara, je jihar Sokoto ka ji a shekara maraya nawa suka karu, je jihar Niger ka ji a shekara maraya nawa aka kara. Karuwa suke kullum, alƙalman su hawa yake, ko ba mai tunanin makomansu. Ko ga su ma suka tashi ba ilimi ba karatu, ga bakin ciki a kashe iyayensu, ba za su sake zame mana matsala nan gaba a Najeriya ba. We are sitting on a time bomb. Dole sai mun ɗauki matakin da za mu ga wa'annan marayu da wa'annan marasa galihu ya za a ba su ilimi. Duk mutumin da ya samu ilimi to wannan kan ya sha. Duk abin da ka masa maka ba shi ilimi ba, akwai sauran aiki a gabanka. Saboda haka mawadata, ku yi wa kanku ƙiyamun laili, taimaki kanka da kanka. Kar ka tsammanin cewa in ka mutu yayanka za su gina masallaci su ba waƙafi, kai baka gina sanda kake da rai ba. Kar kai tunanin wai in ka mutu yayanka za su gina makaranta su ba waƙafi. Bashin da ake bin kama sai ka yi sa'a ƴaƴansu ya dabiya ka bashi. Mun san manyan masu kuɗi a Najeriya da suka mutu suka bar dukiya, aka zo aka lissafin bashin da ake bin baban nasu, aka je kotu suka ce su ba su yadda ba, ba za a kwashe musu dukiyar gado a biya bashi ba.
aka ce baban kuma yana cikin kabari ana babbaka shi sai an biya bashi da zai samu sanyi suka ce ya rage nashi wai hada biya san da yake da rai waɗanda suka dogara da su ba ka tsira nawa kanka komai ba duk gidajen da kake ginawa su kake ginawa duk motocin da kake saya su zaka mutu ka bari duk shares da kake saya a bankuna da kamfanoni duk mutuwa zaka su zaka barwa su ne yanzu kana da raba suna ga ka zame musu matsala sun ga dawa ka mutu ka tahi lahira su samu yalwa su mace kodi ƙarya nake dan alhaji ya fito aka ce dan alhaji ya ce ya aka ce Allah ya kargiwa ya ce mu sha nama ba وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم الله يجي وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله duk abin da kuka gabatarwa kawunan ku na alheri ashe kanka gabatarwa in kai sadaka wa ka taimaka kanka ka miƙa wani abu a kai lahira a aje maka ka gina masallaci wannan ka tura shi lahira a aje maka ka gina makaranta islamiyya ka tura lahira ka ɗauki nauyin ɗaliban ilimi ƴaƴan talakawa ka ba su scholarship ko nawa ka kashe wannan kudin ka tura ina lahira a aje maka kanka kake wa tattali amma kai sai ka zama ba kauye dukiyar masu gadon ka kafi son tafiye da taka dan taka ita ce wacce ka ciyar ko wacce ka mutu kamar ita suwaye masu gado to kafi ba dukiyar masu gado tsaro shikenan ka zama treasurer Allah ka raba mu da zama treasurer a cikin gida shi yasa Allah ce inna masabiru ala alladhina yasta'zinunaka wa ma'agadiya suna da halin da za su je yaki amma radu sai suka amince wa kansu an yakunu ma alkawalif su zauna gida tare da mata su ne alkawalif an tafi jihadi an barka gida tare da mata gaba kaci ko baya kaci Allah ya ce wa taba Allahu ala qulubihim Allah ya toshe zuciyarsu inji ubangiji in ba zuciyarka ta toshe ba basirarka ta toshe halin da al'umma musulmai ke cike zu kana da wadata ba lokaci yayi da zaka sayi aljanna ga ta nan arha ba aljanna arha mutum da wani arabada da ba su da abin da za su sha ruwa ba su abin da za su yi buɗe baki mutum nawa a wannan ramadan ne ba gani masu dabara yadda suke yi ka da su Abdulaziz Yari Sharif Shatima Babara ka ga da suke yi a sai trailer sama da trailer shinkafa 400 trailer 500 a baza duk Najeriya a taimaka wa bayan Allah makaroni a sai ɗaruruwan tiradoli marayu da ake ɗaukar nauyin su ko banda Allah ba wanda ya san adadin su wannan shi da dukiya ta yi amfani ka tara ka kulle ya jami'an mani'an wa dahar yarmuquhu ya kai dan a tara a boye ga kwanakinsa na karewa ko ba sa karewa kada ƙara ɗauka matakan tsaro akan kuɗinka mala'ika bai lissafa kwanakin kuma yana cewa saura kwana kaza sun tafi ba mufakkiran min ayi babin fihi yagruqu kullun tunaninka ya zaka ƙara tsauraran matakai akan dukiyarka ka tafi da jama'ata malan to mun ji ka tara dukiya amma ga tambaya wa hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tufiquhu dukiyar da ka tara kwanakin da zaka ci kudi ka tara ba ka tara ba me ka tara kudi ba kwanakin da za a ci ayi aikin banza ko ba aikin banza ba ayi aikin banza shi yasa Allah ce wa da ba Allahu ala qulubihim sai ya ce mahum la ya'lamu alhali su musu sani Allah ka gafarta mana sai Allah ya ce mai gaba da rama يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم
قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah ya ce ya taziruna ilaikum